Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Muhammad Nasir Usman, wanda kuka fi sani da M Nasir Digital. Idan wata umana subscriber wannan channel din ku daure kuke kuma na subscribe. Ni ne naku M Nasir Digital. Sannan ku danna kararrawa domin san da ku sababin shirye-shiryen mu. So akwai wani update da na samar muku da shi, sunan shi Hai. Wannan coins din tana da wallet, bayan tana da wallet tana da exchange, tana da exchange, bayan tana da exchange tana da project mai kyau wanda aka yi kamar yadda CRO take crypto.com, wato crypto.com da kuma Solana da kuma wasu coins je manya-manya. Wannan coins din tana nan kamar closed blockchain ne. Ga ta nan a nan, sunan ta Hai. Bari mu nuna muku inda ta ku iya samun wannan coins din. Idan kun shiga kan coin market cap ko ka shiga coin gecko, kuna shiga coin gecko za ku kalla wannan coins din mai suna Hai, Hai dollar sunan coin din kenan. Project ne mai kyau wanda aka yi su kaman banki ne, instead of a bank sai kamar yadda ita irin wannan tsari. To je jama'a, bari mu nuna muku tana. Tana cikin kasuwa guda uku yanzu. Za ku iya samun ta a wallet dinta, still kuma za ku iya samun ta a coin a pancake swap, za ku iya samun ta a Uniswap. So kun ga coins din yanzu yana 0.1 cent. Sannan kun duba exchange din da yake, tana Uniswap, Pancake Swap, tana da tana cikin kuma ZP exchange. So kuma wannan exchanger idan ka ce babbar exchanger ce ta China, wanda idan ka ce zaka yi trading zaka ji dadi, sannan tana cikin wannan exchange din. Na biyu kuma shine wannan coins din ta hada blockchain guda biyu, kuma nan ma tana targeting yin blockchain nata na kanta. Idan kun duba ga ta nan anan, wannan shine high dollar. Idan kun duba kuka duba all time high na shi, bai cima da fitowa ba, amma idan kun duba all time high na shi za ku gani. Sannan ku duba contract address na shi, shine yana nan a Ethereum, yana nan a Pancake Swap, yana nan a Ethereum, yana nan a smart chain. In kuna so a yanzu za ku iya zuwa Trust Wallet ku shiga Pancake Swap ko Uniswap ku yi swapping din shi na daidai dalar da kuke so. Amma kuma ga wata dama ta samu, wanda in baka da karfi ko baka da ra'ayin siya zaka iya yin karban airdrop. Kuma airdrop nan genuine, a kowane rana kake so zaka iya withdraw abin da kake da shi. Jama'a ga airdrop nan, idan kaga dama ka sauke kuma zaka iya zuwa ka je ka sai da ita. Kamar yadda idan mutane sun san yadda Binance take a baya, lokacin da mutum idan ya bude Binance za su bada airdrop naka, za su bada airdrop na abin da kake da shi. Kuma ina mai baku shawara, kun ga ni yanzu ban yi verify ba, ban jima da yin register ba. Kar ku wuce sati ba ku yi verify ba. Da ku dau national ID card na ku ne, in son samu, in kuna da international passport ku yi verify da ita. Idan ba ku da international passport ku yi verify da ko national ID card plastic one nan. Idan ba ku da plastic one in za ku yi min magana ta DM na, ina muku printing na national ID card plastic one. Na biyu, na uku kuma, duk ran da kuka yi verify da ku iya withdraw abin da kuka yabe sin. Gashi ni yau nayi nan na taba, kana taba nan daily. Duk ran da ka taba za su baka kwara daya, duk rana sai sun baka kwara daya. Kuma in kana so zaka iya tarawa kaman guda goma sai ka sayar, in kuma kana so zaka iya sayarwa a kowace rana ka sauke ta. In kana so kuma zaka iya sa kudin a ciki. Sannan kuma wannan exchange suna kokarin wata upgrading. Project ne mai kyau, na yi bincike akan abin nan sosai. In kana so da ka iya sa USDT, so gashi nan USDT a blockchain na ERC kake so ka sa, ko a blockchain na Ethereum, na BSC. Ethereum shine ERC gashi nan anan, ko kuma BSC Binance Smart Chain kenan. In kana so ka sa a kowane blockchain da ka iya tura USDT ka, yayin da kowace coin kake so ka tura wannan zuwa wallet nan za ka iya sa. Sannan kuma za ka iya sauke dollar through wannan accounting, kana sawa kuma zai sauka a cikin wannan wallet din ba tare da wani bata lokaci ba. Idan kana so zaka iya sauke BNB, zaka iya sauke Bitcoin, zaka iya sauke ADA da dai sauran coins. In kun shiga da ku duba ku gani. To jama'a, ina mai muku fatan alkhairi. Wannan kadan ne daga cikin bidiyon da na fara. Insha Allah, Allah zai ba mu sa'a kuma Allah ya ba mu nasara abubuwan da muke nema. Crypto ba ƙarya bace, wanda suke ganin ƙarya ce ba su da rabon arziki ne. Insha Allah, ina muku mai fatan alkhairi. In dai har kuka san crypto tun a yanzu,
to ina muku fatan cewa ko ina mai tabbatar muku da cewa nan gaba kadan ku ne za ku zama masu kudin duniya. Assalamu alaikum. Ni naku M Nasir Digital. Wanda basu mana subscribe basu mana subscribe wan domin samu sababbin update kuma sai a danna kararrawa. Mun gode.